Zazzafan mai da martanin tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango ta farko akan zamantakewarsa da Adam A. Zango da kuma soyayyarta. Tsohuwar matar Adam A. Zango ta mai da wannan zazzafan martani ne sanadiyar abubuwa da ka faruwa a shafin sada zumunta. Ku kasance tare da mu domin jin zazzafan martani. Masu kalamun shirin mu laika magana kenan kuke kala wanda ke zama kai tsaye daga tashar tamu ta Kano ta Hausa TV 24 wanda muke kawo muku shi a kowace rana da kuma kowane lokaci. Tsohon mata jarumi Adam A. Zango ta mai da zazzafan martani kan tambayoyi da al'umma suke mata akan zamantakewarta da Adam A. Zango da kuma ɗanta Haidar. Abinda duniya nake so, abinda duniya nake alfahari da shi came from him da ni da shi. So for that I'm grateful. I've never hated Adamu, sai dai in hate wasu attitudes na shi. Amina Rani matar jarumi Adam A. Zango da farko ta bayyana hakan ne a shafin nata yayin da ake tattauna live da ita a shafin sada zumunta. Ta bayyana cewa duk duniya babu inda take so sama da ɗanta Haidar, don haka ba za ta taɓa gudar Adamu ba sai dai ta guji wasu halaye nasa. Sannan kuma babu wanda isa ya ji abin da ya raba ta da ita da jarumi Adam A. Zango kowane laifi ya mata, sai dai tana matukar jin kunyar mutum ne za ta iya gaya masa haka. Ta ƙara jaddadawa bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a faɗin duniyar nan ba wanda nake so sama da ɗana Haidar, domin kuwa shi kaɗai nake da shi a halin yanzu. Ina kuma ƙaunar Adam A. Zango har gobe, domin kuwa ya samar min da abin da na fi so a duniya tare da shi. Da kuma ta shirin mu na gaba kenan kuke kala wanda yake zama kai tsaye daga tashar tamu ta Kano Hausa TV 24 wanda muke kama ku shi a kowace rana. Mun gode yadda kuke kasancewa tare da mu, kun je kuma ba mu gudunmuwa. Domin ƙorafe-ƙorafen ku mu haɗu da ku a comment section, insha Allah za mu amsa ƙorafe-ƙorafen.